Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa masu albarka da fatan ana laya da fatan an tashi laya. Yau muna asabar 3 ga wata na farko na 2026. Ga wani bawan Allah da Allah yi ma rasuwa. Wani bawan Allah da Allah yi ma rasuwa nan ga mahattata Ingiza da Marasat. Duwan kenan. Duwan kenan. To kuma ba a san yan uwan shi ba, wanda yake tare da shi yace haduwan mota ne, tare ne suka hadu da mota kuma baya da takarda ko guda. Wanga dai kudin shi ne miliyan 2 da salula. To salula tana da kwadda kuma babu layi cikin ta. Kenan yan uwa dan Allah da Annabi wanda Allah ya sa ya san shi sai ya tuntubo bisa ga lamba 06 62 86 85 53 06 82 86 akwai kudin shi da sun ka bani miliyan 2 daidai ga sunan ga hannuna da salular shi, sai dai salula babu layi ciki. Ya ce musu shi dan agadas ne kuma daga Tazara suka taho da shi. Daga Tazara suka taho da shi nan duwan Allah ya yi mishi rasuwa. Kenan yan uwa wanda Allah ya sa ya san shi kenan sai ya duba mana, ya tuntubo dai bisa ga wagga lamba da na gaya muku, yana nan Tamarasat. A nan duwan nan ne Allah ya yi mishi rasuwa. Nan duwan mahatta kenan ta Ingiza insha Allah nan cikin garin Tamarasat. Da fatan Allah ya sa a dace kuma Allah ya sa samu yan uwan shi da yake baya da takarda ko guda. Kenan don haka yan uwa da Allah ana kira gare ku a zan kulawa da takarda ko bata hana a kama ka, yana da kyau ka sanya takardarka a aljihunka. Kenan dangance da irin wanga abu da ya faru, kaga in haka in ba an yi akatari an samu dan uwan da ya san shi ba, kaga sai godiya. Da Allah muna bincike dai Allah ya sa a dace insha Allah.